قال جلال الشافعي إمام الشافعي يقول المسكين من لم يجد ما يكفيه بدليل آية دليل آية القرآن إن الله مدوكين سريكي cewa أما السفينة فكانت لمساكين أما السفينة فكانت لمساكين kaga shi a imamu shafi'i maganar da ya ɗauka cewa miskini yana da shi amma dai bai da abin da zai isar da shi shekara guda saboda ga Allah ya ce a wa'amma safinatu kanat li masakin to wanda bai da komai ina ya mallaki jirgin ruwa kaga ga alama shi a masaba shi hujjar shi kenan yawa hujjar shi kenan kana malakun sifinatin ya ce ya mallaki jirgin ruwa wasan mahimmin lawan masaki duk wanda ya kula shi Allah ya ambace su miskini wa maliku ya kunu shi ko imam maliku hujjar shi shine inda Allah madaukin sarki ya ce aw miskinin za matarama ko kuma miskini ma'abucin talauci wanda bai da komai shi ko in ji imamu maliku shi kuma nan ya dogara da shi aw miskinan za matarama miskini wanda ba ma'abucin talauci wanda ba ya da komai fal miskin allazi tasaddaqa bil ard wanda ake bashi sadaka a nan doron ƙasar nan min shiddatil ju'i saboda tsananin yunwa yarju luqmatan hada wa huwa miskin yana kauna a samu ko roma ɗaya ce samu to shine ake kira miskini wal aminina alaiha sai yana ta uku wanda ya kamata a ba zakkan nan cikin mutum takwas shine aminina alaiha ai sa'i masu yin aiki a cikin fidda zakkar da ba ilimi da yawa na fiddawa babu ilimi sosai amma yanzu gashi Allah madaukin sarki ya kawo ilimi ana da hanyoyin rarrabawa cikin lokaci kankane to da sai dai wani mutum wasu mutane da annabi ya ware su ake ce masani su annabi yake turawa lokacin ka yayi akwai town table an rubuta kowa duk mai kudin saboda mutanen ba su da yawa duk masu kudin garin an san su an san kuma daga lokacin da ya fita bara to yanzu ta kusa zuwa ko ya zo to da ya zo kawai sai dai ga an turo an sako da ya ga sai ya zo to ya san lokaci ya yi kenan shi ko ba lissafin ma yake ba ya yarda inda ya ga sai ya taho to shi kenan ya tabbatar da lokaci ya yi saboda haka sai ya zo a fito da dukiyar in dabbobi ce a je a kai shi garki sai ci gaba da kirgawa ƙanana da manya ita kirgawa in aka kirga kaza to sai a ware kaza suna biye da shi da 'ya'ya da masu kula da dukiya suna biye da shi kirga shi to ku tsara nan kaza kenan to sai a cire guda ɗayan da aka ce a cire in biyu ne a cire in mace ce a cire in namiji ne a cire in raƙumi ne a cire akuya to duka haka ake yi to shine sa'i shine alimin alaiha masu yin aiki akan zakkar wanda su ne za su fidda ma kowa nashi kankana su ne sai a ce to an gama fidda to shi kenan an gama fidda haƙƙin Allah ya yi to shi kenan sai ku kora wannan na Allah ku tafi da su wajen annabi sallallahu alaihi wasallam to yanzu ko da ba a wancan zama irin haka bane to akwai kwamitin zakka da ake kafawa su ma ma'amili na alaiha ne su ma duk wanda aka gayyace shi ya zo ya fidda zakka to su ma ana ba su zakkar ko da masu arziki ne mawadata ne to ana ba su zakkar su ma ana ba su to su ne aminina alaiha ana fidda masu da zakar a basu wani mu'allafati qulubuhum da kuma wanda ake raino ake ƙaunar Allah madaukakin sarki ya karkato zuciyarsu zuwa ga musulunci ba musulmi bane amma suna da kyakkyawan mu'amala da musulmi
suna da kyakkyawan tsari, ana tafiya da su lafiya ana ta mu'amala, ana ta hulɗa da su. To su ma idan aka tara zakka ana iya ba su don a jawo hankalinsu zuwa ga musulunci. Yana fama da rashi aka dunkuli mai kauri, aka ce mai to kaga musulunci da yake tara wannan, kuma saboda yaga ana tare da kai, ana mu'amala da kai, saboda haka musulmi suka tattara suka ce a baka wannan. Ba cewa za a muna neman ka shigo musulunci ba, a'a kawai suka ce a baka wannan. Musulmin suka ce a baka, to ai ba musulmai da ce ba kai ba wani abu, suka ce dai a baka. To ta yi yana cikin yanayi, to yanzu ya ji dunkuli, ya ji cibus a cikin ajiyoyin shi, kayan sun sauka, to sai zuciyar ta rika kaɗawa, ta rika tunani. To in Allah ya yarda wani wacin ya hiddo tashi ya ƙara mai, ƙarshe sai ka ce kai ku mu je ne inda zai zan musulunta nan, mu je ni dai zan musulunta nan. To kaga wannan ya sa an jawo ra'ayin shi zuwa ga musulunci. To su ne mu'allafat qulubuhum wa fil riqabi. Haka nan kuma da bayi waɗanda suke bauta, idan an ga bawa ne mai ƙoƙari mumini kuma yana da himma kuma yana so ya shiga ya dawo hannun muminai, amma an rasa za a kila hannun kafiri yake, amma an rasa yadda za a yi. Kamar Bilal bin Rabaha, sahabin manzan Allah kuma ladanin manzan Allah, shi ma bawa ne baki, shi ɗan irin ɗan Afirka ne, ma ɗan Habasha ne, baki ne irin mu, mai bakin gashi irin mu, amma ɗan Habasha ne. Saboda haka shi ma ya musulunta, amma kuma yana hannun Bayahudi. Bayahudan ko yana ta masa azaba iri-iri. Aka je aka roƙe shi, aka ce to da Allah ana so in zai iya fansar da shi, ya sai da musulmi da shi, a fanshe shi. Shi ne yadda ya ce zai fansar da shi, aka ɗebi kuɗi na zakka, aka je aka biya, aka anso shi. A wata ruwaya aka ce cikin sahabbai ne wani ya ba da kuɗin shi, aka je aka fanso shi. Ana tunanin ma kamar bawan sayyidina Abubakar shi ya fanso shi, da aka fanso shi aka zo aka kuma yanta shi ma, ya ci gaba da ibada da bautar Allah irin kwanciyar hankali cikin jin daɗi. Cikin jin daɗi. To irin waɗannan bayan su ma da ake ganin in an fanso su, an rabo su da bautar, to za su zo su bi Allah yadda ya kamata. To za a iya biyan kudin a ɗaiɗi kudin zakka da aka tara a je a fanso irin wayan. Walgarina da kuma wanda ba shi ya mai yawa, yana juya kuɗi, wala Allah mai arziki ne da yana juya kuɗi sai harkar kasuwa ta karye mashi. Aka buga kuɗi sai ƙara dilmewa su, kuɗi sai ƙara bashi, sai bashi ke hawa kan shi, har ta kai ga aka ma daina bashi sana'a saboda bashi ne mai yawa. Kuma ta yi ga iyali, ga kuma abokan zama, ga abokan wanda suke ƙarƙashin shi duk suna nan, to amma kuma ba wani abu. Kuma an bincika an gane cewa bashin nan da ya hau kan shi ba kawai tabargaza ya je ta iya kashe kudin mutane ba, a'a karaya arziki ce. Yana kiyaye, baya wani tasirifi, bai ɓanna, bai wani abubuwa wanda Allah baya so. Allah ne ya kawo mai karaya arziki kawai, an tabbata duk abokan sana'a shi sun tabbatar da wannan. To shi ma za a iya biya masa bashi da kudin zakka, za a iya biya mai bashi da kudin zakka. Wa fi sabilillahi haka nan kuma wani dan tabarki wanda wa fi sabilillahi wajen yaƙi saboda Allah, za a tafi yaƙi, za a iya ɗiba a sai makamai, za a iya ɗiba a sai abinci, za a iya ɗiba a ba mutane wanda za su riƙe a hanya
za a iya ɗiba kuɗin zakka a biya don a tafi yaƙi fi sabilillah don ɗaukar kalmar Allah. Wannan shi ma ya halatta, yana daga cikin wanda aka ce a baya. Wani sabili sai ɗan tafarki shi ne na takwas ɗin. Ɗan tafarki matafiyi wanda ya fito daga Sokoto ko daga Nijar zai je Port Harcourt ko Abuja ko Lagos, ya yi guzuri, ya taho da guzurinsa, amma dama guzurin ba mai yawa ba ne, mota duk ta cinye da 'yan kawo in ya sauka da abinci, yanzu ba shi da komai, gashi kuma kan hanyar tafiya yake, ya baro gida da nisa ko bai kai inda za shi ba, saboda haka shi ma in ya zo wajen mummune musulmi ya ce ga halin da yake ciki, shi matafiyi ne daga wuri kaza za shi wuri kaza, amma guzurin shi ya yanki, guzurin shi ya ɗauki, saboda haka yana nema 'yan uwa musulmi su taimaka mashi. To in akwai wanda zai ɗauko a na ajihun shi bada ya bada, yanzu kuma sai a je a tattauna ina majalisar shura ta kwamitin zakka, to a je a dubo akwai ne a cikin asusu, sai a duba, sai a ɗaya mashi abin da zai mai mota ko har zuwa inda za shi. In kuma babu yawa, to a bashi wani abu ya tafi ya ƙara gaba, in ya je can kuma musulmi su ƙara tallafa mashi kuma ya yi gaba. Allah subhanahu wa ta'ala ce faridatun min Allah, wannan fa wajibi ne daga Allah. Allah ne ya wajabta a bayar da wannan zakka a wajeje takwas, kamar yadda Allah ya karanta su, ya rubuta su a cikin alƙur'aninsa. Wallahu alimun hakim, Allah alimun ne ga kalki, Allah masani ne da halittarsa, hakimun kuma mai hikima ne fi sar'i da yin ita halittar kanta. Fala ya juzu sarfuha lidai ha'ulai, wanda ce bayan da zakka bai halatta ba ga wani wurin da ba waɗannan wuri takwas ɗin ba da aka faɗa. Wani mutum ya taɓa zuwa wajen manzan Allah ya ce, Muhammadu da yake balaraban ƙauye ne kuma wawa ne, ya ce, Muhammadu ka bani cikin abin da Allah ya baka, tun da dai ba na babanka ba ne, ba na innanka ba ne. Annabi sallallahu alaihi, a wata ruwa aka ce ma sai da ya rike annabi, sai annabi ya ce a kwantar da hankalinka, na zakka ko to saurara ka ji wayanda Allah ya ce, amma in kana ciki ai sai a baka. Shi ke nan annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanto mai na sadaka lil fuqara wal masakin har ya zuwa wani sabili, ya ce to ka ji ka anan ciki, in ka ji ka to Allah ya ce a baka za a baka, in ko baka a cikin wayannan to baka a ciki. Amma kuma duk da haka aka ce annabi bai kyale shi haka nan ba, sai da yasa aka je aka samu wani abu wanda ba na zakkan ba, tunda shi bai cikin wanda aka ce a ba, ya bashi har da zagi ba mamaki. To haka nan annabi sallallahu alaihi wasallam yake a cikin al'ummarsa, kuma haka yake gudanarwa, ba faɗa, ba wani tashin hankali, ba wani kace na ce. In dai ka zo mai da magana irin wanda ta sai ya karanto maka, sai faɗa maka yadda Allah ya ce, in kana daga ciki to sai a baka, in ba ka daga ciki shi kenan sai ka yi gaba. Abin da kai kuma ka yi wa kanka. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa minhum, an karanta, Allah ce wa minhum, daga cikinsu al-munafiquna munafiqai, allazina yu'zuna an-nabiyya, waɗanda suke cutar da manzan Allah. Hazihi nazalat bil munafiqin, akan wata sauka kan wani munafiki ta kallama fi rasulillahi, da yayi magana akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kala yace inna rasul sallallahu alaihi wasallam azunna wahidun man atahu akbarahu khairan wa aqsama lahu bi sadaqatin faqat. Yace wai shi annabi Muhammad, wai wanda duk ya zo wajensa, ko wanda mutum ya zo wajensa, inda ya zo mashi da wani labari mai daɗi, labari mai daɗi, aqsama lahu ya saddiqu,
fara sai ya mai rantsuwa da wannan labarin shi ke da kawai sai ya bi zakka sai ya bashi fa'ala haza ya ƙuluna akan haka ne ma mutane suke ta faɗi ma sha'u abin da suka ga dama kowa ya faɗa abin da suka dama game da annabi sallallahu alaihi wasallam fa idza ataw ila nabi yunkiruna munkirai ma sai su zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam ya karifuna suna mai rantsuwa wa minhum min al-munafiqin har daga cikin su ma akwai munafikai wallazina yu'zuna an-nabiyya masu cutar da annabi wa yaquluna sai annabi ya ce wa uzunun su wa'annan ai su ne muke saurare su ne kunnuwanmu suke zuwa gari suna jiyo mana abubuwa suna faɗa mana yasma'u kullun kila wa yaqbiluhu sai annabi ya ansa fa iza khalaqna lahu ana tamamu idan muka zo inda yake muka saba da irin abin da wa'ancan suke yi lam naqul saddaqna ban bada ba sai a ce to ba a gasgata mu ba ƙul uzurin khairun ce to ka ce masu a yi sauraron uzurin abinda muke sauraron a bakunan su ɗin khairun shi ne ya fi zama a rayu da kuma a gari yu'minu billahi sun ba da gaskiya da Allah wa yu'minu bil mu'minin kuma sun ba da gaskiya da mu'minai wanda suka ba da gaskiya da Allah ɗin su ma sun ba da gaskiya da su yu'minu billahi wa yusaddiqu lil mu'minina kuma suna gaskata mu'minai fi ma akbaruhu na abin da suka ba su labari biyi da shi wani gairihim da wasu su ma duk sun ba da gaskiya wa rahmatul lil ladzina amanu ita rahmatul min Allah tabaraka wa ta'ala rahama ce daga Allah lil ladzina amanu ga wanda suka ba da gaskiya minkum daga cikin wallazina yu'zuna rasulullahi wanda ko suka zo suna cutar da manzon Allah suna cutar da annabi Muhammad lahum azabun alimun to su ko suna da azaba mai radadi masu maganganu kila kala su ta gulmace shi ai annabi kaza shi annabi kaza kamar yadda wancan kafirin yayi to su masu yin irin wannan Allah madaukin sarki ya ce to lahum azabun alim suna da azaba mai raɗaɗi ya karbuna billahi lakum yahlifuna billahi lakum liyurdukum wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فأن له نار جهنم خالدا فيها ذلك الخزي العظيم الله مدوكين sarki yace ya kalkuna billahi lakum za su rike maku rantsuwa da Allah akan ku ayyuhal mu'minuna ya ku mu'minai fima balagakum anhum na daga abinda labari ya zo muku daga gare su min azar rasul na cutar da manzan Allah da suke yi har ma sai su rika rantsuwa suna rantsuwa annahum ma atau cewa su ba su je wajen waɗancan masu wancan mummunan ɗabi'an ba liyar dukun wai dan su yarda da ku su ku ji kunyarta da su wallahu wa rasuluhu to ai Allah da manzansa a haƙƙo an yardu su suka cancanta a yadda da su in kanu mu'minina in ji malam Abdurrahman mai ahalari Allah ya saka masa da ahiri to haka nan ma Allah maɗaukin sarki ya faɗa su suka cancanta a yadda da su in dai ku kun zama mu'mini wallahu wa rasuluhu a haƙƙo an yardu su suka cancanta a damiru a ibn ila rasulillah an haɗa Allah da manzansa ne amma lamirin yana komawa ne ga manzan Allah an ce Allah wa rasulu a ka'idar larabci to sai dai a ce a haƙu an yarda ma su suka cancanta a yarda da su biyu tunda an ce Allah wa rasulu amma kuma sai aka ce a haƙu an yardu sai lamirin sai koma kan manzan Allah shi kenan shi Allah ya saki damar shi ya koma kan manzan Allah magana ta koma inda ta yi to dama hakan take to lamirin yana koma ne ga manzan Allah
la'anna ridar rasuli domin yadda Allah huwa ridallah ita ce yardar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karrara da'atahu bi da'ati Allah ya gwama biyayyarsa da biyayyar manzon Allah inda ya ce man yu'ir rasula faqad ata Allah wanda duk yadda ya biyayya ga manzon Allah to Allah ya bi nan ma kaga Allah ya ƙara haɗewa wuri ɗaya da shi ya ce wa mubaya'a da manzon Allah mubaya'a da Allah ce inda yake cewa innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim kaga nan ma Allah ya haɗa ya asalin bayan manzon Allah wani da haka nan yadda ma Allah madaukin sarki ya ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yardu walam yaqul yarduhu ma bai ce su biyu duka ba sai ce haka haɗaba khadibun baina yadayin rasuli wani mai huduwa yana huduwa gaban manzan Allah sai ke cewa a cikin huduwar man yadi illa wa rasulahu faqad rashada wa man ya'sihima faqad gawa sai ce wanda ya yarda da Allah da manzansa wanda ya bi Allah da manzansa to wannan fakir hakika ya shiryu a wajen biyayya kenan sai haɗa Allah da manzansa to ɗaya ɓangaren kuma sai ce wa man ya asihima wanda kuma ya saba masu faƙala bi isar haɗi sai annabi ya ce mai tir da abin da ka faɗa tir da abin da ka faɗa ai Allah maɗaukin sarki da ya magana ba haka ya ce ba man ya iya rasula faƙar aɗa Allah ya ce to shi kuma nan ya ce man ya iya rasula wanda man ya iya Allah wa rasulahu faƙar rashada wanda ya bi Allah da manzansa to wannan ya shirya wa man ya asillaha wa rasulahu faqad gawa wanda ya saba ma Allah da manzansa ya bata aw kila ko kuma cewa innahu wa qafa inda wa man ya asihima sai ce ya tsaya inda ce wa man ya asihima wanda ya saba masu to anan kaga shi mai hudu ya raba bi kenan ya raba su bi kenan ya raba Allah da manzo kenan faƙala sai annabi ce bi'sal khadib anta tir da wannan mai hudu ba kai tir da kai mai wannan hudu ba wal ayat afradat damir al a'id ila rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aya ta kadaita cewa lamirin ya koma ga annabi sallallahu alaihi wasallam ba raba ba anna ridal rasuli huwa ridallah tabaraka wa ta'ala وقرن الله عز وجل بإزته ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين نما الله يا باما دوكاكسا da daukakan manzon Allah a guri daya ta zama guda daya wa id'anan ir'an wahidan yace kuma id'an in haske ne to ya hada hasken guda daya ya haɗa shi guda ɗaya man ardallah faqad ardar rasula duk wanda ya yarda da Allah to ya yarda da manzon Allah wa man ardar rasula faqad ardallah wanda ya yarda da manzon Allah to ya yarda da Allah yace in kanu mu'minin in dai kun zama mu'mini alam ya'lam annahu man yuhadidillah anja Allah subhanahu wa ta'ala yace alam ya'lamu annahu shin ba ku sani ba ne shi sha'anin man yushaqi wanda yake jayayya yake kai da kawo a wajen kiyayya da nuna jayayya da kokonto illahi wa rasuli ga Allah da manzansa wa anna lahu nar jahannama cewa to shi mai wannan kokonton ko mai wannan jayayyar da Allah ko cewa yana so ya kokari ya raba Allah da manzansa to fa inna lahu nar jahannama shi wannan yana da sakamakon shiga wutar jahannama jaza'an wannan shi ne sakamakon shi na mugun aikin da ya aikata khalidan fiha kuma yana mai dawwama a cikinta
zalika al-hizbul azim lalle wannan kaskanci ne mai girma ya zarru munafiqun يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم قل استهزئوا إن الله مخرج ما تهذرون ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون Allahu akbar Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa ya zarru munafiquna yana tsoratarwa ga munafikai an tunazzala alaihim suratun cewa wata sura ba za ta sauka alal mu'minina akan mu'minai to ana tsoratar da munafikai ana tsoratar da su cewa su kiyaye an tunabbi'uhum bima fi qulubihim su rika ba da labarin abin da ke cikin zukatansu minan nifaqi daga munafinci wa huwa ma zalika yastahzi'un kuma suna istihza'i suna rayawa suna wulakantawa a zuciyarsu qul istahzi'un ka ce musu to shikenan su je su ci gaba da yin wannan rayawa din amurin tahdidi amma umarni ne na kashedi ne iyakan cewa ba ana so bane su rika yi din ana kashedi ne wato na hana ka bari ko to je ka yi din je ka yin kaga ai ba umarni ne na yadda da ayin ba a tsoratarwa ake in yin to zai haɗu da musiba zai haɗu da jarabawa saboda haka to su je su ci gaba da kulis da hasu ka ce masu je su yi abin da suke so su yi din amurin tahdid umarni ne na iyakacin da tsoratarwa inna allaha mukhrijun ma tahzarun Allah zai bayyanar da abin da kuka zamo kuna tsoratarwa kuna yin irin abubuwan da kuke fitarwa minan nifaqukum saboda irin munafincin ku haza kullun kana fi gazwati tabuk wannan ya faru ne a yakin tabuka labarin jagomin tabuk lokacin da aka dawo daga yakin tabuka sara jahashu bin humayr sai jahashu bin humayr wa kana min almunafiqin yana daga cikin munafikai ya kulu yake cewa wallahi in kana allazi yaqulu rasulu in kana allazi yaqulu rasul sallallahu alaihi wasallam haqqan fa nahnu sharrun min al-hamir wai in dai annabin nan abin da yake faɗi gaskiya ne to ni na fi jaki zama sharri ya hakan ko yake din wa ya fi jaki zama sharri sami abu huzaifata sai huzaifata ya ji shi abai huzaifata din da yamani sai ya ji shi fakala sai ya ce masa fakala da sai ya ce masa na'am kamar yadda ka faɗa din nan Allah zai ya kula rasula haƙƙun lallai abin da annabi yake faɗa gaskiya ne wa antum sharrun min al-hamir kai ko ka bi jaki zama sharri waja'a ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sai ya zo wurin manzon Allah fa kasa alaihi ya karanta mai abin da ya ji wancan munafiki na faɗi waja'a jahashu sai ko shi munafikin ya zo wata rana ya zo wajen manzon Allah fa aqsama billahi ya rantsa da Allah Allahu ma kana hada wai shi bai faɗi wannan ba har ya rantse da Allah to ai dama munafiki ne ai ba mamaki idan munafiki yayi wannan ba mamaki Allah madaukakin sarki ce wala in sa'altum la yaqulunna inna ma kunna naqulu wa nal'ab yace wala in sa'altum idan aka tambaye su aka tambaye su an istihza'ihim duka da irin wulakancin da suke maka wani ƙur'ani da irin wulaƙancin da suke ma ƙur'ani
wahum sa'iruna ma'aka ila tabuka su ne kuma waɗanda suke ganin wai suna tare da kai a wurin tafiya yakin tabuka la yaquluna inna ma kunna nahudu wa nal'ab sai ka ji sun koma suna cewa ai mu ne muke sa kai muke kutsa kai ko muna wasa da hadisi a cikin hadisi ne da'a da yi dare dan a yanke hanya da su ya zama hanya muminai da su ba ɗaya ba walam ya kata sit bi zalika kuma ya zama ba su kudurce wannan a cikin zukatansu ba qul abillahi wa ayatihi wa rusulihi kuntum tastahzi'un Allah ya ce kace musu ya rasulullah shin wai yanzu ku da Allah ne da ayoyin Allah alqur'ani da rusulihi da manzannin Allah kuntum tastahzi'una kuke ma wasa kuke ma izgiri da waɗannan ne kuke izgiri la ta'taziru to shikenan kada ku biyo din ku tsaya kuna jira kuna saurare karkafartun ba da imaniku hakika kun kafurta bayan da kuna mu'minai to yanzu kun kafurta inna abu da'ifatun minku idan aka samu su jama'a daga cikinku suna lokewa suna komawa baya a bisa umarnin da Allah maɗaukin sarki ya yi sai suna komawa daga baya suna lokewa daga cikinsu ɗa'ifan to ni azib ɗa'ifatun to za mu wata jama'ar azaba za mu masu azaba Allah zina lam yaslimu wa'inda ba su bayar da kai din ba wanda ba su ba da kansu suka miƙa wuyansu zuwa ga musulunci ba to za mu masu azaba kana til madinati min al munafiqin akwai munafiqai da yawa a cikin madina kuma dama ainihin annabi ya je iske ya same su annabi ya same su tunda annabi ya zo kuma ai ba sauran shugabanci sai karkashin mai gida fi zamanin rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akwai munafiqai salasu mi'atin a cikin madina mutum 300 dun munafiqai a cikin madina mutum 300 ne munafiki a cikin munafiqai a madina wani atun musabbuna akwai mutum 170 minal munafiqina daga cikin munafiqai bi annahum kanu mujrimin domin sun zama miyagun mutane Allah ya kiyaye al munafiquna na'am to sadaqallahu al-azim wa balaga rasuluhu an-nabiy al-mustafa al-karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa maulana min ash-shahidin alhamdulillah allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una wa zidna ilma alhamdulillah muna sanar da dai cewa insha Allah ranar litinin 27 ga wannan wata na ramadana da shi ne ranar da za mu rufe wannan karatu da muke ta kwaikwaya muke ta bibiya a cikin littattafan magabata da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu sakamakon shi wanda kuma muka yi kuskure to Allah ya yafe mana kurakuranmu in Allah ya so a ranar litinin muna gayyatar 'yan uwa na nesa da na kusa a zo a taro a ɗaure alƙur'ani ma'ana a rufe a yi addu'a kuma sai Allah ya kai mu lokaci na gaba Allah ya kai mu da rai da lafiya Allah ya albarkace mu da abin da muka ji abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu sakamakon shi wanda muka yi kuskure kuma dama muhallin kuskuren ne Allah ya yafe mana kurakuranmu Allah ya ƙara mana fahimta da ilimi da ganewa albarkar sayyidina rasulullahi yan uwa kuma da suke tsaye a wajen yaɗa wannan ibada yaɗa wannan harka zuwa ga masoya a duniya to Allah ya saka musu da alhairi su ne wanda ake kira 'yan midiya to Allah ya saka musu da alhairi Allah ya biya musu bukatunsu yadda suka yi hidima a cikin hidima Allah da manzansa to Allah ya saukan musu da wadata da arziki Allah ya biya dukkan bukatu da dukkan mataimaka na nesa da na kusa albarka sai na rasulullahi assalamu alaikum wa rahmatullah sabo akwai mai tambaya na'am wa alaikum assalam wa rahmatullah
fidda'u na'am za a iya ba da kamar kafin a sallah da kwana 2 ko 3 fidda'u kamar a wannan da take yawon ce fidda'u ai ba shi yake ma fidda kai na yana tambaya wai a iya fidda kai kafin sallah da kwana 2 ko kwana 3 ya halatta malamai sun yi istinbadi suka ga cewa bayar da ita kafin sallah da kwana 2 ko kwana 3 kamar ya fi ma muhimmanci akan bayar da ita ranar sallah domin akwai hikimomi guda 2 a ciki na farko ne shi wanda aka ba ta yi ya zama miskini ne ko bakiri ɗazu karatu ya gina mana waye miskini waye bakiri a masabar shafi'iya da masabar malikiya aka samu shi imamu shafi'i ya ce ai miskini shi ne mabukaci wanda ba shi da komai to shi ne miskini fakiri yana da abin da zai ci amma ba zai ishe shi shekara ba to sai aka samu aksi ita kuma malikiya zai ce fakiri shine mawadaci mawadaci yana da abin da zai ci a shekara ba zai kai shekara ba sai ya hada da awo ko kuma bin yan uwa amma miskini shine kutu yawmin wanda bai da komai kullum sai an fita an je an nemo to idan aka yi karo da cewa kutu yawmin din ne miskinin ko bakirin to a bashi zakar da kai tun saura kwana 3 ta bi a bashi ranar sallah saboda ayin shi dama bai da abinci bai da abin da zai fidda kai amma idan aka bashi tun saura kwana 3 to yanzu hankalin shi ya kwanta ila an tara mai ma da yawa har ya ga zai ɗebi na abinci ya abinci kuma sannan ya ɗebi wanda zai mai iyalin shi da shi fidda kai ɗin in akwai yawa ko kuma abin da ya rage na abinci to ya yi fidda kai ma wasu daga cikin iyalin to ya ga a ce sai ranar sallar za a ba shi to hikima biyu a nan kaga ya samu abin da zai abinci yanzu hankalin shi ya kwanta yana da abin da zai abincin sallah wala Allah ma kila da shinkafa ciki ko kuma hasken ne ciki sai je gyara a surfa a gyara tun da tuwon sallah za a yi kafin sallah kafin duk a iya yin wannan maimakon an ba shi a ranar sallar ta yi wa hawa shi gari ma ba zai iya sarrafa ta ba to sannan kuma in an ba shi da yawa hikima ta biyu shi ma kaga zai yi fidda kai ɗin da bai da abin da zai fidda kan abin da zai ci ma bai da shi ba zai fidda kai to yanzu ya samu na ci kuma har ma ya samu nan da zai fidda kai ciki saboda haka wasu malamai suke ganin cewa a bayan da ita kafin lokacin sallar da kwana 2 ko kwana 3 ta fi fa'ida ga dukkan wanda za a ba to wasu malamai kuma suka tsaya suka ce ai cewa aka yi a bada a wayewar garin jijjifin ranar sallah kafin a tafi idi a fidda to wasu malamai su kuma suna nan sun tsaya akan haka amma ya halatta a fidda ta a bayan da ita kafin sallah da kwana 2 ko kwana 3 ya halatta. Alaikum salam. Me rike? Nan yana dubawa. Ya halatta inda shi yana so ya yi da yawa kuma bai haddace alkur'ani to kuma bai da tilawa mai yawa to ya iya ya kabbara harama ya karanta fatiha sai ya buɗe daga bakara tun daga fatiha ya ta yi inda ya ji ya gaji in ya iya sumuni rubu'i sudusi waye to ya san inda in ya kai zai tsaya to in ya kawo wurin to sai ya tsaya sai ya ruku ya tafi ya sujadu ya dawo ya miƙe ya fatiha ko sai ya buɗe inda ya sa alama sai ya ci gaba har ya gama sallar shi in so yake sauka to yanzu ya san inda ya sa alama gobe in ya fatiha to dan zai tashi sai ya dasa ya zama kuma ba ya dogara da wutar lantarki ba ne akwai fitila kusa da shi ko irin ta goshin nan ce
ko kuma yana da sura shi kenan to sai ya dinga haskawa ya ta yin sallar shi ya halatta mutum ya buɗe alƙur'ani ya karanta a sallar nafila ba sallar farilla ba yawwa to alhamdulillah a ganin kamar ba masu tambayoyin sun ƙare Allah ya mana gafara Allah ya mana rahama Allah ya mana